Najeriya ƙasa ce mai cike da albarka, ƙasa ce wacce take da yawan al'umma, tare da mutane masu hazaƙa, ilimi da sanin ya kamata. A cikinta ne aka samu mutane da suka yi shugabanci, suka yi ƙoƙarin gina ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. Wasunsu sun riga mu gidan gaskiya, wasunsu kuma ana dama da su har yanzu. Kamar su mai girma, Sanata Ahmad Bola Tinubu ya yi shugabanci a hawa-hawa. Ya yi ƙoƙarin tattara Najeriya a matsayin ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. Ya kuma ba da gudunmawa a ɓangarori daban-daban na ƙasar nan. Mutum ne daga cikin 'yan mazan jiya, babu ƙabilanci, babu bambancin yare. Ya zauna akan ƙoƙarin gina ƙasa da 'yan ƙasa. Mu 'yan Najeriya, musamman 'yan Arewa, lokaci ya yi da za mu yi karatun ta nutsu, mu kori siyasar ƙabilanci, yare ko addini, mu kauce wa 'yan tamore. Idan har ka gansu, to kakar zaɓe ta tsaya. Mu zaɓi Sanata Ahmad Bola Tinubu a matsayin sabon angon Najeriya a watan Fabrairu na wannan shekara a ƙarƙashin jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya. Domin tabbatar da Najeriya a matsayin ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. APC daga sama har ƙasa. APC daga sama har ƙasa. APC daga sama har ƙasa.